damuwa. Me yayi tsanani haka rabbu da fankar na yi dimuwa. Kalki sarki na malicin dukkan duniya, mai bani tsaro kariyarsa ta sabana a shariya. Shi nake yi wa bauta bani masa abokin tarayya, ya zaɓa min mahaifa waɗanda suka nuna mini hanya. Bawa yau da dabara ko isa ta ce bata sanya, to ai falala ce rabbu shine ya mu gudunmawa. Salati mai girma wanda samsam bai kama ba, salatin da ba a yi ba, ba a yi wanda ya kai shi isa ba. Salati mai farko wanda ba a yi masa ƙarshe ba, mai cikar darajar nan wanda aminci san bai bar shi ba. Anan ka ga fiyayye wanda san ba a yo tamkar shi ba, ai ma'ana annabi Muhammad ne sirrin samuwa. Sai na yaba wa sahabbai nasa, masu jin kan juna da tsananinsa a kan makiyansa, da ahali na gidansa matansa har ma ‘ya'yayensa. Ikokinsa na sanya kamar Hassan da Husaini nasa, sun jure wa gwagwarmaya da tabbatar addini nasa. Lallai a kiyama waɗannan san ba su da damuwa. Gani da rai a jikina amma sai dai bana a rayuwa, da zarar mu da shugaba wanda shine sirrin rayuwa. Radina a kullum a ce na zo da abin sha'awa, ai maka sallama ta girma a raina na samu nutsuwa. Masoyanka da kege wanka su ma na mika gaisuwa, to daga nan na warke domin a ran nan na samu rayuwa. Na tattara komai na ajiye sai kawai kallonka, ci da sha har barci na su zamto duka a cikinka. Farin ciki har kunci na su zama cikin sha'aninka. A tafiya da zamana tunanina a kan lamarinka, su da kiyayyar raina masoyina su zam dominka. Dukkanin motsina ya zama kai ke saitin rayuwa. Annabi kai ne sirrin samuwa, annabi kai ne asalin rayuwa, annabi kai ne jigon rayuwa, annabi shi ke kaudan damuwa, annabi ne ya ba mu gudunmawa, annabi shi ke haskaka zuciya, annabi shi ne ya saita duniya, annabi ne ya kauda hayaniya, annabi ne mai san mu da gaskiya, annabi ne suturar mu gaba daya, annabi mafifici a duniya, matsayinsa baya misaltuwa. Annabi ya fi dukkan anbiya da mursalai ya zan musu garkuwa, annabi shine kadai abin biya da an bi shi ba wata damuwa, annabi shine ya bayyana gaskiya bai kore dimuwa, annabi ya isa hujja bai daya, riko da shi san ba halaka kuwa, shine tafarki kuma mai saduwa. Rahamar mu gaba daya a arzikinsa muke yin rayuwa, muke cin moriya, shine nishadin mu a ran damuwa. Ran da kowa zai tsaya ka cece mu a yagatan uwa, kar ka bar mu sha wuya, tanadi na annabi garkuwa, babu nau'in aiki ko daya
na sani aikina gare ni san ba zai zama garkuwa. Na sani aikina gare ni san ba zai zama garkuwa. Na sani aikina gare ni san ba zai zama garkuwa ba.